kada ku bar wannan airdrop din ya wuce ku domin yana da lokaci kadan ne. Biometrics da Tapcoin sun hada hannu da su ba da kyautan dala 200,000. Ba abinda za ka yi idan ya wuce ka shiga ka je kai biometrics ɗinka, ga link ɗin nan a sama. Mutane da yawa za su ce to taya za mu yi, ga bidiyon nan bayan ina shiru zan sa muku bidiyon a gaba. Sai ka je ka gani, ka zo ka danna link ɗin, ka make sure ka yi verify ɗinka kamar haka, ka gama kominka. Allah ya ba mu sa'a, kuma a yi da sauri kar time ya zo ya wuce a ce Simplex ni ban ga yadda ake ba. Idan ka shiga nan za ka shiga inda aka sa wannan 200,000 ɗin. Sai daga nan kuma sai ka danna registration verification, zai kawo ka ciki. In ya kawo ka ciki za ka danna biometric, zai bude maka, za ka ɗauka hoto. Bayan ka ɗauka hoto ka zo wurin layi uku nan, nan ne za ka zo ka samu settings. Sai ka shiga settings, zai bude maka code inda za ka je ka kofa. Idan ka kofa sai ka koma farko inda ka fara shiga biometrics din, because zai ce ma na farko za ka sa code a sama. To code da ka ɗauka daga nan shine zaka je ka sa a can. Ga code na nan, wannan shine na, amma naka zai zama daban. Kar ka manta, bayan ka dauka code din zaka koma baya sai ka je ka sa code din a sama number 1. Da biyun shine kai hoto, shikenan ya zama kai mai verifying kanka. Sai ka dawo gida, bayan ka tura ma wani shi ma idan yayi, nan ne zaka ka samu da ka mai withdrawing bayan ka yi connecting na wallet ɗinka. Yana da sauki. Ba su bar ni yi muku bidiyon ba ne ta ciki, domin na riga na yi nawa kafin nan na zo nake koma zan yi muku. So sai suka nuna mun cewa ni na riga na yi kamar haka kenan.